yanzu ji kake kurum, amma a wannan lokacin ne zaka sani wane ne annabi Muhammad, wanda har za a bude baki ma a ce annabi Muhammad ka ce wane ko, wanda har kake kallon alhaji wane ko kuma kai kana da alhaji wane, kana da shugabawa ne, mai martabawa ne ko mai his excellency wane, kaga kana takama. Mu muna cewa muna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai kana takama da his excellency wane ne his excellency, me aka yi shi idan ana magana annabi Muhammad, wanda Allah zai tayar bagiren da annabi Adam sai ya ciji yatsa ya ji inda ma a ce shine ke gurin, annabi Nuhu ya ciji yatsa, annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya ciji yatsa, annabi Musa kalamullah ya ciji yatsa, annabi Isa ruhullah ya ciji yatsa, mala'ika Jibril, dukkanin mala'iku da karubiyun waɗanda suke hamalatul arshi da sauransu, kowa sai ya yi guri a ce shi ke wannan matsayin. Ba wanda ya isa ya kai wannan matsayi in ba annabi Muhammad ba. Zuwa ka rika duk wanda ka rika, ni na rika Allah kuma na rika manzon Allah sun isa mini.